to wanga labari daga ba na dan duro ya tuna mini wani abu nan na je kushishi wata mota ta hadewo a tiya ce kafiya ce wannan ka fuka mai gitta ana kai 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 azuro wata nan ta zabar shi shi mai kabu kabu ka buje shi Nana zai dawo kasa. Da sai dawo ba kai. Haf, lalle muku ya kai ku. Mun ka bi dukkan nan mu gani ba. Wara ya kai. Kan kan ne dawo, mai kabu kabu kan ya bace, gangan jiki ya dawo. Sai na ce to, bari in tuna da. Kana mini ne? Sai na je wurin gawan nan. Sai na raba kafa. Gangan jiki ke. Eh. Ya raba kafa. Gawan. Sai na kama ta kurkuri. Ashe kan nan dila ashe na can cikin kwata sai muka yi dariya cikin kwata kaga ikon Allah kaga ikon Allah kai tokali wallahi na hika iskanci dabe ya zaka ce wai mutun ya zo kai kama abin ga a jikai na dariya aka taka da ba mota daga Lagos har Maiduguri eh kuma haka ne